Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutanen Kanawan Dabo, mutanen jihar Kano. Muna kira ga jama'an Kano, wato Kano ta Dabo Tumbin Giwa, da ku zaɓi Abba Kabir Yusuf. Injiniya Abba Kabir Yusuf zai samar da matasanmu aikin yi, kuma zai samu mana da asibitoci da kuma makarantu da kuma hanya da wutar lantarki, kuma ruwa zai wadata a ko'ina. Jam'iyyarmu ita ce jam'iyya ta NNPP, jam'iyya mai alamar kwandon daɗi. To matasanmu maza da mata, yayinmu da ƙannenmu, tsofaffi da iyayenmu, kowa ya fito domin mu zaɓi injiniya Abba Kabir Yusuf a jam'iyyarmu mai alamar kwandon daɗi. To jama'ar mu mutanen Kana, wannan dama ce da Allah Ubangiji ya hore mana, wacce za mu fito ranar zaɓe mu kaɗa jam'iyyar mu ta NNPP ƙuri'a ƙarƙashin jagorancin injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso. Don haka ina kira da duk wani Bakano wanda ya san kansa da kimarsa ya fito ya kaɗa wa injiniya Abba Kabir Yusuf ƙuri'a a jam'iyyar mu ta NNPP sabuwar Najeriya ci gaban ƙasa. NNPP New Nigeria People Party, Kwankwasiya amana. Mun Abba ya zo insha Allah mun daina bara. Abba na kowa a Kano. Dole gari zai haska inda tsaro